عليكم السلام عليكم وعليكم السلام خشاي da na kawo zaramin munni amishi sosai ni kake so amma bunni sosai so nake a cikin duk karkaran mu a radu Allah in fi kowa birni kake so amma sosai ba matsala za ma birni sosai oh i Nasiru kace me kai aradu kai aikin ka kawai ana ji kamar kana magana kashi aradu Allah wannan kana sai ya shigo ban shi kashi kashi na wa hello na'am an dawo karaka ni mun ke biyu tela yawa na da nan